Yau to yadda ake binciken coins, misali in kana so ka nemo me kake so ka nemo, market cap a wace exchange suke, nawa ne abun nan ɗinsu, diluted market cap da kuma market capitalization ɗinsu da kuma community da komai, sai ka zo kan browser haka misali bari muyi gaba da wannan wanda na sa, sai muyi haka nom sai mu ce token a gaba, nom token. Yauwa sai ka je misali search. So a nan zai iya fito ma da guda 1, 2, 3 har 10 ma. So amma dai kamar waɗannan wanda na sa market cap ɗinsu in millions ne, haka miliyan 30, 40 da sauransu. Ga wani numbers protocol haka gashi, kusan ma dai shi ɗin ne ma gaskiya ba wani duk shi ne numbers protocol. Yauwa, to bari mu je coin market cap saboda bayanan su ya ɗan ɗara na CoinGecko. Yauwa to sai ka taɓa coin market cap haka. To a nan, to ya buɗe. Kun ga yanzu price ɗinsa yana 0.06 haka. Yauwa, to sai yanzu kuma pumping yake ɗan yi ma yana ɗan motsawa. Bayan wannan to ga market cap ɗinsa nan dala miliyan 48. Sannan ga abun nan ɗinsa nan 24 hours volume dala miliyan 1.1. Sannan ga maximum supply ɗinsa nan 1 billion. Sannan total supply ɗinsa 725 million. Yauwa, sannan ga volume na market abun nan ɗinsa misali ɗan motsawa da yayi da market cap volume an samu 2.24% haka duka gashi nan. So in kuka duba nan ga social nan inda za a duba, in kana so ka ga website ɗinsu nan, ga Twitter nan, ga Telegram nan, duk daga nan in ka taɓa zai kai ka kowanne misali in kana so ka abun nan. Let's say bari mu tafi Telegram nasu kawai, na taɓa kan Telegram, so gashi nan ya abun nan. Yauwa, to a nan sai ka dawo wannan kan back kenan. Wancan ya kai mu Telegram, in Twitter ne ma gashi nan ya kai mu gashi nan sai kai following ɗinsu. Suna da 147 followers. So sai mu dawo. To abinda muke nema a nan, bari mu ga more information, all time high da all time low ɗinsa. So a nan all time high ɗinsa ya kai har dala 2 a shekara 3 da ta wuce gashi nan. Sannan all time low ɗinsa 0.017 shekara 1 da ta wuce. To yanzu misali yana recovering yake yi. Recovery shi yasa na daɗe ina nemo su. Sannan kuma ga exchange nan da suke nan, ga all ne nan, akwai sex da dex a nan. In iya sex kake so ka duba kawai sai ka taɓa nan, in iya dex kawai kake so, in kuma all ne gashi nan. Sannan in spot ga perpetual da kuma future duka. So gashi nan akwai shi a KuCoin da su Pancake, su FTX, su Gate, su Beam gashi nan duka su Mexc. Haka za ka taɓa nan mu tafi page na biyu, shi ma gashi nan Pancake da wani abun nan topic haka. So to wannan haka ake duba information na coins. Sannan kana so ma ka ga bayanansa, sannan kuma da nan abinda wato review da ake dubawa da na community misali da comment da recommendation da sauransu. So gashi nan bisa ga ɗan alamu mutane suna ɗan magana cewa zai motsa. Yauwa, to haka ake dubawa da Allah, ba sai an zo an tambaye ni ba a ina yake, a ina za mu siye shi, na nawa zan siya.